Salou jibbo Allah baka lahiya mu mun son da Allah ka sa cikin kwankinka magana ce nake cikin raske ni bar ma yan juya ma yan magana kuma mu bar generation mu mun hito ne muna komba ta Niger ta kishin kasa tonton mu ba mu son ka tanye mu komba mu kadai muna komba tonton inda kana tanye mu komba aya mulki ka hawa baka kore horan shi ba mulki ka hawa baka kore horan shi ba tonton ko ka kore su tonton babu tanje na sama muna jin daɗi babu tanje na sama muna jin daɗi tonton duk kai da babu tanje ya daɗe da kore su tonton ka zo kuma tanje kuje ta tun nan ka sa ta dargani shekara 10 na kudi ba kauye ko salanga ba yau bale honho ko salanga ba yau tonton duk kai ne kuma ka ja mana wanga abu tonton da kai kunna ka dau mulki kuma ka ba su mulki sai suka baka wayo suka maka wayo tonton suka gwada maka wannan tonton kai baka aiki da wannan ba tonton muntun sun maka wayo tonton sannan ne zaka dawo ka ce tonton kai ta baya gari suka dawo baya gari mu tonton ba haka nan mali tonton haka lalibi tonton ma don da shekaru suka gudana ba tonton haka akwai arzikin da a cika kawo tonton ka yi bi da yawa ka tashi ka tayi Najeriya can duk turai kuka aje kuɗi tonton hakuma can Najeriya na ji an ce aka dan hore ka ma aka dan hore ka tonton da Allah da Annabi ai ko kai akwai abin da ya ci da Allah ya akwai kingin ma kingi inda akwai kingi da Allah ka ba mu tonton mu lahiya dai muke maka wata me kon ba a bar mu zamu yi tonton a bar mu zamu yi bar generation Nigeria suka ci ni ba da wannan sako tonton ni ba ma yayi ido bi saboda respect da nake ba ku tonton saboda respect da nake ba ku amma da Allah a bar sa mana baki cikin kon ba tonton Salou a bar mu zamu yi da abin mu ka hawo mulki baka koyi horon shi ba ka zo baba tanje muna lokacin tanje na rasi da Allah da ya halice ni na ka gane ne da kaga fuldi rase da kaga buluras dubul na rasi da Allah ta ko ina kuma tu dala ta ko ina shigo ne take amma yanzu da Allah je da koma iskini giba tonton tun da duk kai ne tonton duk kai ne wallahi ka kai maga wannan maganar gaskiya Nigeria